Baro barkan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na makada da mawakan Hausa da ke zuwa muku a wannan kafa ta Radio Landmark da ke nan garin Kwantagura inda a yau muke tare da malamin namu Dr. Aliyu Ibrahim Kankara malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsuma wanda ke mana bayanai dangane da abin da ya shafi tarihi irin na Alhaji Mamman Shata Katsina. Dr. Aliyu Ibrahim Kankara a yau ma dai a mako na biyu kamar yadda ka saba mana wannan addu'a dangane da neman tsari da kariya ga ita wannan cuta ta corona da sama mai duniya muna maka barka da shigowa a cikin wannan shi. To barka ka dai ubangiji Allah ya ba mu damina mai albarka kuma Allah ya ba zuriyar mu albarka. To kamar kullun suna Najib Mustafa Bawa Tsafe da yau zan jagoranci gabatar da shirin inda a yau a cikin wannan shiri na tarihin makada da mawakan Hausa zamu tattauna da shi Dr. Aliyu Ibrahim Kankara dangane da abin da ya shafi alakar Alhaji Mamman Shata da Alhaji Bature sarkin magana. Alhaji Bature sarkin magana na Alhaji Mamman Shata, shin wai ya akai ma suka hadu da Alhaji Mamman Shata, ya akai kuma daga ƙarshe aka ce an samu farraqo tsakanin shi inda aka rabu? To ba nan nake so mu mai da hankali ba, za mu mai da hankali akan haduwar shi da Alhaji Mamman Shata da kuma irin abubuwa da aka rike yi na arziki a dangane da zamantakewar Alhaji Bature farkin magana da Alhaji Mamman Shata. Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, wane ne Alhaji Bature farkin magana? To ka san kafin wannan shi maroki shi ke ƙara kai makadi ko kuma mawaki. Ita ƙasa Hausa Allah ya mata kwalliya ita ƙasa Hausa da wannan makada da maroka. To maroƙin shike ƙara kai makadi, barka ji abin da ya faru. Shi Bature sarkin magana akwai wani babban yaya ne wanda ake kira dan mani ragwaje, amma yana zanna a huntuwa shine shugaban sankirori na huntuwa, shine babban sankira, babban maroƙi a huntuwa. Duk wani mawakin da aka yi bako ya zo zai yi wasa gidan shi yake sauka, kuma shike bashi damar mai wasa in bai amince da kai ba za ka wasa huntuwa ba. Dan mani ragwaje shi yayan Bature farkin magana kenan. Yayan Bature sarkin magana. To akwai wani hotel wanda Shata ke yawan wasa wurin. To dan mani su ne suke tarbe mai gate, suna an san mishi kuɗi har ta kai ga amana ta shiga tsakanin dan mani da Shata. Idan Shata ya wasa dan mani yake ban ma kuɗi ya aje mai ko da yaushe. To ran nan sai mutumin ka Shata zai yi tahiya ya je dan mutuwa, shine garin su dan mani ragwaje can gaban dan dume ko kuma in ce albasu. Gaban albasu ita ce dan mutuwa ke bi, amma dan mutuwa nan ne garin su a cikin yankin albasu. To shine sai dan mani ragwaje yake ce ma Shata da Allah idan ka je biki garin mu ka taho man da Kanina Bature. Kanina Bature. To sai ya je, lokacin ma da ya je ya gama wasa sai ya taras Bature din yana gona, sai ya aika aka je aka taho da shi, yace to dan mani ne dama ce in tai da kai, zai ce to shikenan. Sai suka taho. To baran nan bane radda ya dauko shi suka zo daidai bakin Jabiri mararaba a huntuwa inda zaka tafi Zaria, kan hanyar Zaria suka nan suna jiran mota da mangariba za su wuce Zaria. Bakin da tambaya ƴan ma'azu kai ki hiba hadiya yaro ba ta damba damban ki ta gaji Shata ya je, lokacin da bango ɗiyan sarkin Maskata aure Aminu Iyan Zazza wanda ya sarkin Zazza. To ai a wannan bikin ne za su ta hikenan, sai ga bawa shi kuma ya je Zaria ya taho da Shatan, bai tada Shatan ba. Tace mai ita tambaye din, tace ai bai je ba. To ya zo nan daidai mangariba da wata mota Olivian, wata sabuwa wadda shi Shata shi Bature sarkin magana shi abin nan bawa direba. Sai ya tarar da su zai a matsayin kamar zai dauke su fasinja ya wuce Katsina da su. Sai ga ashe su Shata ne, yace to dama Zaria naje tambaye, tace baka je ba, shine nake zo mu tai da kai biki na ya tashi. Sai ya dauke shi kawai sai suka wuce ya fasa zuwa Zaria. To tare da Bature sarkin magana ake. To Bature sarkin magana, aikin Bature sarkin magana a Bakori shine daukar fitilar ruwa idan za a je kauyuka wasa. In za a kauyuka wasa shi aikin shi kawai dauki fitilar ruwa, shi dakon fitilar ruwa yake yi. Ka ji da haka ya fara. To ana nan sai ya zamana kuma idan za a yi wasa to Bature shi zai zo yayi wasu abubuwa haka dan kamar wasanni na bandariya haka a cikin hili a nan Bakori ko kuma kauyuka. In za a yi wasa shi zai kore hoge wasu abubuwa haka na bandariya ya dan jawo hankalin mutane. Kuma sannan idan ana ranar fashi ba a zuwa ba a biki,
ba a zuwa wasa to sha tana cikin gida Bature zai zo zanna daga waje kamar a matsayin yana gadi idan ba ko ya zo shi zai shiga mai iso ya ga mashata to gawa ne in yana son ganin shi ce to kace ya shigo in bai son ganin shi kace ya hakuri sai lokaci kaza to kaji aikin Bature wannan ayyuka guda uku eh na to a shele Bature farki magana dan karshe sunan shi yayi tambari an san shi kuma an san alakar shi da shata da waɗansu abubuwa shin ya daukaka ne shi ma a wurin shata ko kuwa al'amari yake ya daukaka kware da gaske ya samu shiga kuma cikin gwamnati kusan Bature sarkin magana sai da ya zanto shine ka san shi sana'a shi ta roko garamce yake yi shi garam shine ba wai kai ta roko wurin biki ba sai dai mutum uban gidanka in ya koma gida ya zanna an gama wasa an gama biki ka je ka same shi ko gaisa kai mai roko shi kadai ya dauki abin da zai baka ya baka to shi abin da Bature yake kenan shi yasa yana da wahala ka ji an ce yau ga roko yau gashi a kasar an sa roko na Bature sarkin magana shi ba roko yake yi ba amma kuma shine sarkin maruka na Najeriya gaba daya zabe akai aka zabe shi saboda Allah ya mai arziki a cikin al'amarin rokon ya zamanto shi mai arziki ne ka tuna zuwa yake wajen baban gidan shugaban kasa an so trailer ta haci yanzu yana raba wa mutane Bature sarkin magana duk huntuwa ina tabbata maka in ba shata ba ba mai kyautar shi kyauta da alheri dai kyauta da alheri duk huntuwa in shata kadai ne za a ce kila hi Bature sarkin magana kyauta da alheri to wannan kyauta da alheri da kuma mutuntaka da girman da Allah ya bashi a cikin roƙon sai maruka sai suka tasa shi gaba suka ce to kai ne shugaban mu dukkan Najeriya baki daya har da shatan ma shine shugaban dukkan marukan Najeriya saboda haka sai ya tafi sai ya anso haci ya anso kudade wajen gurin sai zo sai ya raba maruka kuma ya raba wa mutane talakawa shi Bature eh to Allah ya daktar Ali Ibrahim garam me ya bambanta garam da roko shi garam ya da bambanci da roko ne koko maula misali ko makamantar haka ah ba a ce mata maula ba ai duk tattare suke duk ruhun su daya duk da rasu daya duk maruka ne sai dai inda suka sha bamban shi wannan ba cikin mutane yake yi ba shi dan garam din shi sai ka koma gida an gama biki kai uban gida uban gidan shi sannan sai ya je same ka sai ya maka roƙon shi kade tsakaninka da shi wani lokaci ma tunda ka san cewa kai ne uban gidan shi in yazo sai dai a zanna a hira ba ma roƙon za ka yi mishi ba sai ya dauki kuɗi kawai mika maka to shi Alhaji Bature farkin magana din nan fa waɗansu bayanai sun nuna cewa akwai wasu waƙoƙi da shata ya kila na jin zafi da waɗansu abubuwa da kuma kila wasu abubuwa da aka samu wanda kila ba za mu so mai zafi a kai ba har na sabani da kuma wani abu na dangantaka tsakanin shi da shata ina gaskiya wannan magana da ake yaɗa misali eh gaskiya ne kwarai da gaske tunda daga baya sun danyi ban iska sun samu sabani wanda suka rabu to amma rabuwan sun kasance dai suna cikin me yake da suna runwa daya kasancewa su dukkan su maruka ne ana tattare alal misali wata rana a Shagamu ana zaune sai aka aiko mashata daga Lagos za a yi wani biki waje 1969 na bikin sojoji bikin kanar mai yaki amma sai aka ce shata cinci bakin iyakacin mutanen shi waɗanda za a yi wannan tahiya da su a je Lagos wurin wannan biki to kuma a wurin ba marukan kuma an lissafa waɗanda za a je da su saboda ka shata sai ya kira Bature sarkin magana sai ya aiko shi Kano ya zo ya tai mai da wasu maruka wanda a ciki har da Usman Giza maka marukan Kano to adadin marukan da ya ce ya ɗaukan mashi a nan Kano sai ya ƙara wasu waɗanda shatan bai ce ba to da ya tahi da su can Shagamu wurin shatan nan ma sai da suka dan ƙara samun sabani kuma kafin ya aiko shi kada ka manta akwai wasa sabani fa kafin ya aiko shin da masu riga sun bata shi ai dalilin bata wasu shine dalilin shata ya samu sabani dan mani ragwaje a nan huntuwa yayan Bature kenan yayan Bature wannan sabani da suka samu da shi shi ma Bature sai ya kokari sai ya zanzare ya bari rundunar shatan to amma dai da haka dai tunda runhu su daya ana nan runhu daya ana dai ta cin abinci ana ta hidima sana'a tare akan hadu wurin sana'a kuma a gaisa eh to yadda wannan al'amari yake da kuma shu'umanci irin na shata da kuma yadda waƙoƙin ka tafi menene gaskiya cewa wani lokaci shata yakan yi waka ya yadda ita wani lokaci yakan sake ɗauko ta ya gyara ta wani lokaci ma yakan sake mata fasali da salo ko ta hawa da sauka ko kuma ta gangara ko ina gaskiya wannan magana wato a cikin littafi na gaskiya ne wannan magana da ka faɗi a cikin littafi na shata akwai wata wani babi da na ware wanda a cikin mahadi mai dogon zamani kenan eh kware da gaske wanda na ware ne batu akan
matattun waƙoƙi na shata da kuma rayayyun waƙoƙi. Su rayayyun waƙoƙi su ne waɗanda suka samu gatancin da aka nade su a cikin kasar-kasar da kuma talabijin irin naku na ƴan jarida haka. Su matattun waƙoƙi su ne waƙoƙin da ba su samu gatancin da aka nade su ba, su ne tun wancan zamani na da. Tun kahin Garmaho suke nan kila ko. Tun kahin bayanan rediyo da kuma Garmaho matattun waƙoƙi kenan. To galiban a wannan zamani duk waƙar da zaka ji shata ya ɗauka ya yi ta wanda ta bayyana a cikin rediyo ko Garmaho, to ya taɓa yin wata irinta ko kuma wata makamanciyarta wadda ita ba a ɗauke ta ba. Alal misali waƙar Indan Musawa. Ita Indan Musawa wannan hwara wadda ke nan cikin Katsina muna tare da ita a nan Ƙero, yarinya mai kyan zama kamar kunsa ta ɗan karkace kamar Ruhuwa, ga daɗin riƙo kamar Carbi Indan Musawa. To ita aka ji, amma ya taɓa yin wata waƙa akan wata Indan Musa wadda ita ba a ɗauke ta ba a cikin rediyo da Garmaho. Wata Indan 1940 ‘yan mata ne wanda suka yi mashi anshi a nan cikin garin Musa yana waƙoƙin Asawara. To da za ta yi aure wajen 1940 shi ne ya mata wannan waƙai. To da yake sai ya ga ba a ɗauke ta ba a rediyo da Garmaho, to da wannan Indan ta zo daga baya 1959 sai ya mata waƙa, ya ɗauko wacin waƙa ya dawo da ita kan wannan. Shata na da yin wannan abu, zai yi waƙa yau amma sai ya aje dodon hotonta rana, kuma bayan wasu shekaru masu zuwa idan sun zo sai ya ɗauko dodon hoton sai ya wanke kuma sai ya ɗauki waka sai ya ɗora kuma kan wani. Shi yasa wata rana sai ka ji wani ya zo ce ai ni ne wani wanda shata ya waka, wata rana kuma sai ka ji wani ya zo ce a ai ni ne wani, sai ai ta samun gardama. Kamar a Kano kaga an samu wani mutum ya ce wai shi ne Abba na titi mai mota, amma Abban da muka sani a nan cikin garin Katsina na ‘yan Siliyu nan bakin rahin daɗi shi ne ainihin original wanda shata ya waka Abba na titi. Amma kuma wancan ya ce shi ma shata ya waka, shi ma Abba na titin sunan shi, shi ma kuma direba ne a nan cikin Kano. To ka gani mai yiwa kaga waƙar wannan ce ya ɗauka ya ɗora kan wancan. To akwai wannan al'amarin. To mai sauraro, yanzu dai idan yanzu ka buɗe wannan shagara tare da wannan gidan rediyo ne na Landmark da ke nan garin Kwantakura, kuma a cikin wannan shiri na makaɗa da mawaƙa Hausa, inda a yau muke tattauna tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsuma kuma masani akan tarihin Alhaji Mamman Shata, wanda muke tattaunawa da shi dangane da abin da ya shafi tarihin Alhaji Mamman Shata, kuma marubuci ko in ce mawallafin littafin Shata Mahadi mai dogon zamani. Ana iya turo mana sakonni akan lamba 0806590445. To bari mu ratse mu dan shakata da bashi, idan muka dawo sai mu dora. Dr. Ali Ibrahim Kankara, ita Indan Musa wannan da ka bada misali, shin wai ita ma Indan Musa wannan ina alakar su da shata ita Indan Musa? To Indan Musa an haye ta a wani gari da ake kira Dan Zabuwa nan cikin kasar Kano, amma sai aka kawo ta riko a Musawa kuma ta zanna zangon daura wajen wata mata ko kakarta ce, to kaji to an yi mata aure da wani abokin wasanta sai tana guje-guje ba ta son zama, sai ta zo Musawa ga igiya aure tare da ita, sai ta zo Musawa wajen wani kanin mahaifiyar ta wanda shine Galadiman Kurkujan tare kuma yake da Sarki Musa Usman Liman a lokacin. To shata da ya ganta sai ya aiki makaɗin shi Musa dan Amari, yace je ga mata yace yana son ta da Allah. Shi shata bai san tana da aure ba. To Galadiman Kurkujan kanin mahaifiyarta sai yana kan bene na ƙasa, sai ya hango su ya zo wurin ta shi dan Amaran, sai yasa aka kama shi aka daure. Kar ko shata da kaji labari sai ka gudu sai ka bar Musawa sai ka tafi Kano. To sai aka yi mai tara ta fan biyu, sai ya biya kuɗin sai aka sako shi. To da ta je sai ta shigar da ƙara kotu ta yi ƙarar kakarta wanda ta sa aka yi mata wannan aure na dole da abokin wasanta. Ita dai Indan Musa. Indan Musa wannan hwarai wadda kake jin waƙoƙinta a rediyo. To da aka raba su a kotu sai ta tafi Katsina, nan Katsina sai ta kama ɗaki a nan Republic Hotel. A cikin birnin Katsina? A cikin birnin Katsina a nan Republic Hotel, hotel ɗin Sufeto Isuhu Shemaɗan Doka. To watan October na 1959 daidai, sannan ba ta yi sati biyu da kama ɗaki ba. Kahin a bada ‘yancin kai ma. Kahin a bada ‘yanci sai suka ji labari wata rana da daddare wata Alhamis cewa ga shata can unguwar ‘yar Aduwa, Hasalima ƙofar gidansu Shehu Musa ‘yar Aduwa yana wa. Yayan marigayi Umaru Musa ‘yar Aduwa tsohon shugaban ƙasa. Yayan marigayi Umaru Musa ‘yar Aduwa tsohon shugaban ƙasa. Shata na wasa ƙofar gidan October 1959 yana wasa da daddare, sai suka ɗauko haye kekuna aka goyo su a kekuna kabu-kabu, sannan keke ne ba mashin. Aka kawo su nan sai suka tsaya suka kalli wasan shata. To shata na cikin wasa cikin jama'a, da aka ɗan numfasa ɗin nan kawai sai ta ce su shata manyan duniya
sai ya wago sai ce la indo waya kawo kinan sai ta ce ai ka san da yake auren ya rabu mun rabu da shi wannan miji nawo na kai ƙara kotu an raba mu amma yanzu na dawo nan ka tsina da zama sai ce ina kike zanne sai ta ce nan Republic Hotel na kama daki sai kawai ya juya juyawa da zai kawai sai ce ai yarin ya mai kendiri da kan alƙawal indan Musawa sai suka dauka haka nan mamman kanan idiwa yalwa take mutu haka take akai mutu to ai dama nace maka ai do dan hoto ne dama dama ai akwai dodon hoton yana nan aji ai kodak ne kamar hoto ne an riga an yi ma wata dama kawai sai aka dauko wancan dodon hoto sai aka wanke sai aka maida waka kan wannan negative da aka wanke kawai negative ne aka wanke yace mace mai kendiri da ken tsari yace ga alƙawal kamar ta wada shine na tambaye Hajiya Indo nace wai me yake nihi da alƙawal kamar ta wada tace yace to tace to abin da yake nihi da alƙawal kamar ta wada muna zanna a Republic sai muka ji labarin yaje sai ne alƙawarin duk inda yake sai naje na gano shi duk inda yake na kallo san shi inji indan Musawa indan Musa duk inda shata yake sai taje ta gano shi kuma duk inda yake wasa inda tana zanna a gari misali in tana Kaduna ta ji labarin yana wasa a Kaduna to sai taje ta gano duk inda yake wasa to alƙawari kenan tsakanin su cewa saboda kaunar da take mai duk inda yake wasa sai taje yanzu ta wada tun zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zuwa yanzu ka taba jin an canza mata fasali abubuwan da ake harhadawa ana karo su karo ta wada komi na duniya an canza mai fasali hatta abincin gidanka da kake ci shekara 10 da ta wuce kila to ba irin haka ake maka shi ba irin da ake da hama yanzu ko shinkawa ko wani abu yanzu ana sa kori ko wani abu wanda da can shekara 10 to ce ba a hada maka shi to amma ita ta wada tun wancan zamani ya zuwa yanzu abu sunadaran da ake harhadawa ana yin ta wada da su ba su taba canzawa ba su ne dai to shine yake cewa duk duniya ba mai alƙawari kamar ta wada haka shata ke cewa shine ya kwatanta indan Musawar ta wada ya kwatanta ta yake cewa mai alƙawari kamar ta wada eh to kaji amma na tambaye ta nace to da yake cewa cikin akwati na duci mun hadu da indan Musa wani irin haduwa da kwadan zogale take min dakin ta inci in koshi in sharuwa indan Musa wannan indan Musa nike sawo rama da zogala kawo mata ta kwada min inci in koshi in sharuwa indan Musawa ta baka labarin shata kuma ban labari yo ai indan Musa ba da ita da Ahmadu doka mai kukuma da sa in ka tsina Ahmadu na hunto kaga ukun nan duk hirar da ne kan mutanen shata wajen sama da mutum 500 ne ma interview wallahi uku nan babu mai arha su arha tabis wanda duk lokacin da nazo shirye suke da zubani tarihi Ahmadu Doka na kwashi tarihi tashi sai da hannu na kusa karewa na rubutu sai da naje ban iya sa in ka tsina Ahmadu na hunto in naje wurin shi ko yana bacci dama ya bada wannan dokai in dai naje wurin shi naje in dai kara yazo ba ma kankara ba duk wanda yaje neman tarihi shata in dai wurin sa yaje yace ko bace yake kawa ta da shi kuma daga nan zuwa Lagos zuwa Abuja zuwa Kaduna in dai taro ne wanda ya shahi shata sa in ka tsina yana iya barin komi ne ya tafi wannan taro shi akan shata komi yana iya bare je a tantan da hidima shata sa in ka tsina to haka ma indan Musa nayi interview na kwashi tarihi sosai yanzu ka san ba ta lafiya tana sandamu babban danta ya dauke ta tana can kafar da raje na a can kasar da ra tana cewa in bacin haka da sai mu je ku gaisa da ita amma indan Musa ba ta jin dadi yanzu tana fama da hawan jini kuma hawan jinin ba wai partial paralysis na jikinta bane a magana ce ke ba ta yi kaga wancan karo 1990 yar shekara 22 da suka wuce nayi kokari ni a lankankara na kwashi tarihi wurinta amma yanzu kaga gata dare amma ba ta magana sai dai kawai ta kallon ku kuna magana sai tace i alquran i wallahi kawai abin da take cewa kenan ita dai indan Musa ta indan Musa wa wanda sha ta mawaka i alquran i wallahi abin da kawai take cewa kenan wallahi ba ta magana shine hawan jininta amma jikinta baka ganin sufa wani abu ya lalace jikinta to ita indan Musa wannan da sha ta yi ma wannan waka da take cewa a gata da a dadin fadi kamar ba sun mi aralallan hakuri kamar yadda sha ta yake fadi shi akwai wata alaka ta kauna kenan ma tsakanin ta sha ta kenan i tana kaunar shi kwarai da gaske tana kaunar sha ta kwarai da gaske tana san shi ita indan Musa indan Musa saboda gashi ma hawo yawan halbi take raka shi ma dawa ta ce mana ta taba raka shi kamar so biyu haka daji a kasar daura yawan halbi to da shata mutum ne mai sha'awa harbi da farauta eh kwarai da gaske kuma shi shata kasancewa yar garin su ce ɗan Musa kaga shi ma yana kaunar ta kwarai da gaske shine yake hudin wadannan magano kuma kyakkyawa gaske ce dan ta gwada mana wani hoton ta lokacin tana cikin ganiyarta ba ta wuce shekara 20 ba tana da zati kwarai da gaske doguwa ce fara sosai fa kuma doguwa kuma sannan ta dan rausaya gata tana da jiki haka kadan tana da kyau tana da zati to shine yake cewa mace mai kyan zama kamar kumsa ta dan karkace kamar ruha ga dadin riko kamar charbi inda Musa ga dadin hudi kamar basir lallan hakuri yace cikin akwati na ƙarhe cikin sunduki cikin akwati na ƙarhe
ran juma'a ana azahwar indo ta sako limamu ana gama sallah limamu mai bude indo ta tazo to nayi mata tambaya nace hajiya indo me yasa sha ta faɗi wannan magana sai ta ce an bashi labari ranar juma'a aka yi ne shi ne sai ya kare wannan magana Ah Dr. Ali Ibrahim Kankara wannan tarihi na Indan Musa a tarihi ne da yake da dimbin abun al'ajabi da kuma ganin cewa ga yadda shin kace babban dan ta dauke ta inda ta haifi aya daya ne misali a lokacin ta aure misali to ban da wannan tarihin bata ga man wannan ba amma ni dai a sani na da shi kadai ne danta wanda ta haifa wanda ta haifa a sani na ba ko kuma ka da wanda zama ta koma can tana sandamu tana sandamu kwarai da asalin ta bakan wace asalinta nan dan zabo aka hita kuma ta zanna canyawa akwai iyayenta wasu iyayenta suna canyawa wasu kuma suna dan zabuwa garin sa Adamu Salo kenan can canyawa ga al'adun sa canyawa na gidan rizon tarayya mutumin shata ba mutumin shata Adamu Salo ba to shi Adamu Salo na dauka mutumin kakumi ne tamu ta kasa kankara canyawa ne shi Adamu Salo to ai in kiya tai ma kenan Adamu Salo canyawa na gidan rizon tarayya to ni lokacin da naje gidan shi na an so hoto ne akwai wata mata ma'aikace gwamnati wata diya tace anan Kano sai tace mana asalin su mutanen kakumi to amma ina jin kila kakanni shi suka migrating daga kakumi suka hijira daga nan kusa da kankara kila suka koma tsanyawa din to bra godiya Dr. Ali Ibrahim kar da kasancewa da kai a cikin wannan shiri da kuma wayannan bayanai da muka samu yau inda muka yi ratse daga tarihin Alhaji Batulu farkin magana mu hukuma wurin Indan Musa yana kai ne kuma ta buja labulan wannan shirin a madadin kowa da kowa musamman shi Alhaji Ibro Bello shugaban Bel Air da kuma Aminu Accord Kwantagura sai kuma Dr. Ali Ibrahim Kankara malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsuma sai kuma ni Najif Mustafa Bawa Tsafe nake cewa madadin radio Kwantagura wato landmark